musulmi salamu alaikum. Muna ƙara farin ciki na sanar da yan uwa kamar yadda dai aka sani insha Allah gagarumin wa'azi da za a gabatar a tarayyar Najeriya kuma Katsina insha Allah ta'ala a gobe idan Allah ta'ala ya hara mana rayuwa a gobe a sabar a babban masallacin da namu na Sheikh Zakariya Ahmad Katsina rahimahullah. Allah ta'ala ya fi masa saboda muna wato kira ga ƴan uwa karkashin fadan Allah ta'ala da ke cewa ya ayyuhallazina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum, ya ku wanda ku yi imani da Allah da annabi alqur'ani ku karɓa kiran Allah ta hanyar shaidan Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan annabi ya kira ku zuwa ga abin da ke raye da ku shine alqur'ani. Muna fata Allah ta'ala ya ba mu ikon halarta wannan wa'azi ƴan uwa da suka taso daga sassa daban-daban na Nijar da kuma Najeriya da kuma kasashen waje. Muna fata Allah ta'ala ya kawo kowa lafiya, ya sa ya karatu lafiya, a kare lafiya. Allah ta'ala ya tabbatar da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Hukum bin Islam Muhammad Nazir bin Jafar wanda aka yi sannan mai gabatarwa birnin Kwanni, jamhuriyar Nijar. Wassalamu.